Yawwa Shaibu an gwadanya can libera na Alhaji Haruna mai kayan ginoni kala da kala. Yaron ka Zakiru gashi nan kas Abu Shirki ila Bengis an gwadanya mai sai da tabuwa na WhatsApp da Mustapha Buhari mai kayan ginoni kala da kala. Gano kunan Zakiru wanda dai muka haɗe da shi na sunan Cisco dan Musaye da Alhaji Muhammad gidan na ruwa da Alhaji Ada Asushe, Alhaji Yaya Ado, Alhaji Amma Allah kai, Alhaji Kasum, Alhaji Illo Karkara, Alhaji Abbas Kwasama Bada Masu Alela, Abdulaziz Mare, Yawwa Bube, ya Zakiru Zakari nan. Yawwa Zakiru Zakari. To Zakiru Zakari bi a hankali, Zakiru Zakari bi a hankali, wannan yan tiliberin. Zakiru Zakari bi a hankali, wannan yan tiliberin. Zakiru Zakari bi a hankali, Zakiru Zakari bi a hankali, Zakiru Zakari bi a hankali. Wallahi Zakiru Zakari ya kada. Caca Alhaji Abbas kai ruwan albasa bata ma su kai ruwan osho. Shaibo an gwadanya kas Abu Shirki yaron ku ya tsira.